in mutumin arziki ne ba zai sake ki cikin tsakar dare ba ki ce kuma ki fito ki bar gidan. Dan iska mutsiyaci. Wallahi Allah ya isa. Allah ya isan mu ga duk wanda ya aikata miki wannan danyen aikin bai ci. Umma, na lagi je abin da ya same ni mafarki da ke ba da gaskiya same ni ba. Ya kai, za ka rama wata ne? Bari ka ji in gaya maka Hashim. Ba za ka taɓa mallaka ta ba kuma ba za ka taɓa zama zaɓina ba. Ka ga zaɓina nan kuma shi ne na amince na bawa ragamar tafiyar da rayuwata. Kin san wani abu? Da a ce ban same ki a matsayin matata ba ko. To da ban san wani irin hali zan shiga ba. Bashir, komai namu daidai ne. Harfan sunan mu ma shida ne. Amma iyayenmu suna so su raba mu. Gaskiya ne. Ga daji ne ke kira. Daga mu ji. Hello, assalamu alaikum. To, insha Allah.